ibadallah. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta ibadallah. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta Watan Ramadan yau ya dawo mu dage da bauta yan uwana, mu yo sadaka yan uwana, mu ba da ciyarwa ikiwana. To me zabi cikin Ramadan mu kama ibada ne mafita. Mu ɗaura niyya yan uwana, sannan mu kiyaye ibadallah. Muna da rabo mun gana, batun rahama dai akwai sallah. Cikin duniya yake wana, watan Ramadan watan falala. Watan azumi watan falala, watan nutsuwa da bauta. Watan lazimi neman ilimi, watan sadaka da kyauta. Watan zikiri sauke farali a gun namiji da mata. Gara ba sa musulmai. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta ibadallah. Wata 12 shine shekara, amma a ciki ba kamar Ramadan. Watan falala mu yo addu'a, mu tashi mu dage ga Ramadan. Mu je tafsir mu ma mata mu yo addu'a a cikin Ramadan. Watan tarbiya ne na ruhi da ifin jiki ya zamsayi, a dage da bauta ga lillahi, musamman da rare har asubahi. Munin ko salati gurin mayi, a haka za mu risko sirrin Allah. Mu nemi kusanci a wannan wata, mu kama salatar Rasulallah. Mu taimaki duk wanda ba su da shi, halin Mahamudu Abdallah. Shi ne kubuta a ran shari'an uwa, mu riƙe Rasulallah. Wannan wata akwai falala, mu dage ya ibadallah. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta ibadallah. Mu nemi gafarar Allah yan uwana, domin mu samu dacewa mu rabauta. Mu dinga sadaka sai mu samu ɗaukaka, abun ilahu shine manufata. Allah ka samu dace cikin gata. Ramadan wata na alfarma, Ramadan da ta wuce dukan bayi na kewa. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta ibadallah. Watan Ramadan abun alfar, abun masoya dangata. Akwai tausayi abun talakan da zai tashi babu manufata. Ku tausaya masa, ku agaza masa, ya samu dan abun da zai rata. Ne dinai kira abun musulmi, ya yi abun da zai san aljanna. Watan da an ka sauko da Qur'ani, Allahumma ballighna Ramadana, domin mu samu ilhamar addini. Allahumma ballighna Ramadana, azumi yana buƙatar imani. Allahumma ballighna Ramadana, mu tausaya wa juna sada zumunci, mu tsaftace zukata a Ramadana. A cikin shi aka sauke Qur'ani, hannun manzo Abul Fati. Mu karanta shi ko izu daidai, ko 5 a sati. Gara basar ruwan lada, za a taba mu nan bati. Ga Lailatul Qadr a cikin Ramadana ta yi zati. Ya biya rahama 'yantawa, mu dage da bauta ibadullah. Watan Ramadan ya dawo mu dage da bauta ibadallah. Watan Ramadana watan bauta, mu ɗau Qur'ani mu karanta.
biya tsakani na mu sasanta, mu kame jinmu da kallonmu, kalami na mu inganta, mai karfi ci da marar karfi a watan Ramadana akwai lada. Wata ne cikakke na addini, mu kama yin ibada da isani, mu ƙara ƙanƙame alƙur'ani, mu yawaita yin salatin ɗan adnani, mu kama yin ibada ba ruɗani, ga baitika muke zikirin Allah. Watan Ramadan